Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aiwa masu kallon mu da bibiye mu barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdul Mumin Muhammad. Aiwa menene hukuncin mutumin da ya zo masallaci sallar isha'i ya tayar da liman da mamu tuni sun kammala sallar isha'i har an fara sallar asham, ma'ana sallar tarawih. To a nan gurin shin zai koma baya ne yayi sallar isha'i su liman suna asham, ko kuma zai bi su sallar asham, in an kare sallar asham sai ya koma ya isha'in shi, ko kuma zai bi su sallar isha'i shi kuma sallar asham da niyyar shi kuma yana isha'i. A ƴan uwa akwai wani fiqhu da malaman usul suka fito wanda ake ce mashi ma'ana hukmu salatil muftaridu khalfal mutanaffal, ko kuma khalfal mutanaffil, ma'ana hukuncin wanda yake sallar farilla ya bi masu sallar nafila. Menene wannan hukunci? Wato a musulunci ya halatta ka bi limamin da yake nafila kai kuma da niyyar mai farilla, domin an samu hadisi ingantacce daga Mu'adh, wanda Mu'adh ne ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar shi isha'i tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya koma can unguwarsa ya ba da sallah a masallacin unguwarsu da niyyar shi yana nafila, mamu kuma su suna farillar isha'i. So a wannan hadisin ne malamai suka hudo wannan fiqhun, ma'ana ya halatta ka bi limamin da ke nafila da niyyar sallar isha'i. Saboda haka ya halitta ashe idan ka zo masallaci ka tarda wato limami da mamu suna sallar asham, kai kuma isha'i ce ba kai ba, ya halitta ka bi su sallar da suke yi kai da niyyar kana isha'i, su kuma suna nafila. Allura kenan a yanzu idan ka zo masallaci ka tayar da an gama sallar isha'i, tuni liman da mamu sun fara sallar asham, sallar tarawih. A nan gurin abin da za a yi shine ba baya za ka koma ba ka kabbar da sallah ka yi isha'inka, a'a za ka zo ka bi limamin da mamu sallar da suke yi ta asham, kai kuma da niyyar farilla ka ta isha'i. Idan suka sallame raka'al guda biyu sai ka meke ka ci koyi guda biyun da suke riga maka da isha'i. An fahimta? Kenan idan ka zo masallaci kai da an gama sallar isha'i ko an fara sallar asham, ba za ka kowa ba ka tara wata sallah din, domin za ga wasu an kare sallar isha'i an fara asham, wai sai su zo su uku ko su koma baya su tada wani sabon jami'i. A nan gurin kun yi abu uku. Abu na farko kun yi abin da ba a yi, shine limanci biyu a masallaci guda, ana wani limanci kuma kuna wani naku. Abu na biyu limanci biyu hallau, wanda an kare wata sallah ta farilla kuma ku zo ku yi wata sallar. Abu na uku kun zo kuna deranjan mamu da liman, zaka ji suna karatu haka suna deranjan limami da mamu. Da haka idan ka zo masallaci kawai ka tayar da an gama sallar isha'i an fara asham, c'est très simple, kawai ka bi su suna asham, mana suna sallar tarawih kai kuma kana isha'i. Idan aka sallame sai ka tashi ka ci korokoyin ga guda biyu. Ina fata ƴan uwa an fahimta, za a kiyaye hakan. Da ka shigo masallaci an ƙara sallar isha ana asham, ya halitta ka bi su suna nafila kai kana isha'i. Niyyar kai isha'i kake yi. Idan an sallame sai ka tashi ka ci korokoyin guda biyu na isha'i. Haka ya kamata mutum yayi, ba baya ba ya koma ya tada wata sallah din insha Allah. Wannan bidiyo ɗan uwa akwai da yawa wanda suna irin wannan kuskure, ka yada shi zuwa ga ƴan uwa cikin group na WhatsApp, cikin Facebook ne, cikin YouTube ne, ka yada domin ƴan uwa su ji wannan qadiyya su gyara, domin akwai masu yin wannan kuskure musamman a cikin watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi